Domin wannan maganar da shi Dauda cewa ga abin da zamu kai da muka je majalisa sai muka ji an kunna omologo. Shi kansa Tinubun kina ji akwai abin da idan ka je kusa da shi ai tambayar da muka yi da kika faɗa ta siraran abin da suka ce mana za mu je mu ringa ɗaukan muryoyinmu muna faɗa a arewacin Najeriya me yasa ake kashe mu. Me isa Tinubu tun da ake kashe mutane a arewa bai taɓa zuwan mana ba sai ji sai ji. Ni na rubuta wannan tambayar na ce zan aika zan tambaya. Malam Nuhu ba da mun zauna da shi abin da ya zo ofin tambaya ya ce a yi masa wasu a rubutu. Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganar nan tawa inda wannan jarumin masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Lukman yake batu da kuma zantuttuka akan rashin matsalan tsaro da kuma irin yadda Rarara yake jan su. Duba da yanayin zancensa yana nuni ga kamar Rarara yaudararsu kawai yake yi. Amma inda suka ce za su je su rinka amfani da muryoyinsu wajen ganin cewa an gyara arewa da kuma an samu ci gaba sosai. Amma duba da haka an tafi taron kawai sai aka kunna omologo. Hakan ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta da kuma tsakaninsu. Menene ra'ayinku a game da wannan abubuwan da Rarara yake ƙirƙira domin shi kawai ya samu mafitarsa? Babu ruwansa da wanda yake gefensa ko kuma masoyansa. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa bari kunna muku ku ji har ƙarshe. Domin wannan maganar da shi Dauda cewa ga abin da zamu kai da muka je majalisa sai muka ji an kunna omologo. Shi kansa Tinubun kina ji akwai abin da idan ka je kusa da shi ai tambayar da muka yi da kika faɗa ta siraran abin da suka ce mana za mu je mu ringa ɗaukan muryoyinmu muna faɗa a arewacin Najeriya me yasa ake kashe mu. Me isa Tinubu tun da ake kashe mutane a arewa bai taɓa zuwan mana ba sai ji. Ni na rubuta wannan tambayar na ce zan aika zan tambaya. Malam Nuhu ba da mun zauna da shi abin da ya zo ofin tambaya ya ce a yi masa wasu a rubutu. Zai ba mu amsa idan ba mu zama convince ba za mu bar tafiyar dole ce. Haka. Amma in baka shiga ba kuma in tafiyar kuma akwai gaskiya a cikin ta fa. Za ka tafi. Mai ɓari wanda yake na gaskiya kina ji. Yanzu maganar da muka yi da Malam Nuhu ba da ko ta amsa da ya bayar. Ta ɗan yi convincing namu. Cewa wallahi a harkar tsaro. Babu yadda za a yi ka zo ka dinga shela tsaro ka ce gashi abubuwan da kake yi ga abin da za ka yi gaba saboda idan kana faɗi wancan suna guduwa ne yace na biyu kuma mutanen kacalla da aka karkashe wasu suke ƙara karuwa kuma da mutanen gari civilian ake zuwa suke zama informers suke zuwa suke gaya musu an zo za a kama ku gudu mutanen gari suke ɗaukan man fetur wasu suke zuwa suke kai musu bandit suna kai musu dan su rayu har da likitoci a cikin mu fa ba a cikin gwamnati ba fa. To ki gane irin wannan abubuwan sai ka tsaya. Wato irin gwamnati tana iya bakin kokarinta. Kai barin su ba zan ce miki gwamnati 100% ba. I will not be stupid akan wannan. Kin gane? Exactly. Ba su da laifi. Ko su da muka je gaba da gaba na gaya musu na ce ni idan zan gamsu ba. gamsar da ni. Idan ban gamsu ba zan fita. Ba zan zama blind ba kawai akan wai ni kuma in ki zuwa din kuma ka je din kuma baka je ba ko da kai ko ba kai suka ci zabe baka da wani amfani a cikin tafiya kenan sai dai su ci gaba da mulkin suna gallaza mutane to mun yi wannan maganar da shi Dauda cewa ga abin da zamu kai da muka je majalisa sai muka ji an kunna omologo to ba muka ce to omologo a majalisa ba mu ji an faɗi wani abu an dai magana da Abba Guci yace inda gaske kuke kaza muka ga duk tafiyar ba ma daidai bace muka dawo wato dai an je a ci kasuwa da ku ne dai wallahi tallahi abin da aka je tun daga nan aka zo aka fara raba kuɗi in kina zancen kuɗi ne mun gaji motoci guda 7 muna da mota 7 muna da kuɗi miliyan 500 a lokacin ana ce min karka fita na rubuta resignation cewa na aji position dina na organizing secretary to me wani kuɗi me kuɗin Allah Jami'in ɗanta ta ya gama magana kuɗi shine ka samu kuɗi ka yi aure ka haifi ƴaƴa ka zo ka yi musu wannan ita ce abin da yake faruwa a arewacin Najeriya duba da yanayin son zuciya da kuma ƙirƙiran kawai ya za a yi a samu mafita hakan ya jefa wannan ƙasar tamu gabaki ɗaya Najeriya a cikin matsala musamman ma yankin arewa rashin tsaro da kuma rashin tattalin arziki da kuma rashin bawa matasa aiki gaba ɗaya komai ya tsaya cak hankali ya tashi da ake neman mafita wajen sauke wannan gwamnati amma duba da haka akwai waɗansu 'yan tsirarru a cikin masana'antar Kannywood da suke ƙarawa miya zaƙi inda suke ƙoƙarin ƙara tallata wannan gwamnati mai ci a yanzu duba da yanayin wahala da ake sha da kuma matsaltsalu an ƙi ɗaukan mataki
Amma kuma menene ra'ayinku a game da wannan batutuwa da kuma zantuka da shi yake yi? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ji daɗin kawo muku labaruka daban-daban na Kannywood da ma na arewacin Najeriya baki ɗaya.